Najaf. Najatu. Wanda Allah ya kaddare a yau juma'a ne aka karama wannan auren da ita da angon sa ubangiji Allah ya ba su zama lafiya kuma da makalici wannan taron ubangiji Allah ya mai mu gidajen mu lafiya. Yayin uwa masu albarka ina son dan yi jawabi dangane da ɗaya daga cikin mu Alhaji Bashar Ambursa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ina san ya kake ji dangane da wannan taron da muka yi. Sai dai a ce alhamdulillah goda ta karba daga Allah madaukakin sarki. Abin da muke fata Allah ya ba yaran ga zama lafiya. Amin. Allah ka ba su gari a saliha dai ya ba mu ya mai albarka. Wa'anda suka zo baki Allah ya mai su gari a yansu lafiya. Amin. Ubangiji Allah ya musu arzikin sauka lafiya. Amin. Allah ya tabbatar da alheri. Amin. Allah ya tabbatar da alheri. Amin. Allah ya ƙara arziki. Mun gode ƙwarai da gaske. Ubangiji Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum ya dawo. Wa alaikum salam. Ya Abubakar bawa Hamdusa. Sunana Abubakar bawa Farabu Hamdusa. Wanda sai kiya da excellency. Alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah. Mungu na wuku samati Yekuda muna wuna rana ta Yamu Nasa ina fata dole suka zo daga Lagos. Wasu daga Lagos, wasu daga Abuja, wasu daga Kaduna, wasu daga Port Harcourt. Ina fata ubangiji Allah ya rabu samati kai su lafiya. Ta haka ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ce Allah ya gwada muna an samu dole daki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Me sunanka nawa? Ahmad. Ahmad Ambursa. Ya kake ji dangane da wannan taron da muka yi na dan uwan mu wanda Ahmad da diyarsa a hannun bawan Allah dan uwan mu shi ma mai suna Haji Abubakar. Dan haka Alhaji Hassan ko? Okay, alhamdulillah. Alhamdulillah mun gode ma Allah mun gode mana wannan rana ta albarka a cikin wannan hawan nakan da yake dai ba wani bayani wanda zan yi an wani sa da ku Allah ya sa albarka alhamdulillah assalamu alaikum ya dawo mu wata ya sunan kamala sunana Ali Ali Lambo Ambursa Ali Umar Lambo Ambursa ya kake ji da wannan rana ce da ainihin farin ciki da ainihin duka muka ɗauki ɗayan abin da muke fata ga wannan haraka Allah ubangiji ya sanya albarka cikin ta kuma su zama lafiya da ba shi ainihin duniya ɗan ya ba mai albarka Allah ka sanya albarka a cikin harkokin kowa Allah ka sanya ban ciki assalamu alaikum assalamu alaikum ajan Allah ya mai sunanka Ibrahim daga ina kake wannan mai gida Allah ubangiji ya saka ka mata da alheri Allah ya kara buda masa ga abin da yayi Allah ubangiji ya tuka asiri assalamu alaikum wa rahmatullahi alhamdulillah mun gode ka assalamu alaikum ya dan uwa wa alaikum assalam wa rahmatullahi lalla muhammad aminu ikiya muhammad aminu ayyuka ambursa muhammad aminu ayyuka ambursa muhammad aminu ayyuka ambursa Allah ya kaddare mu wannan halitta wannan taro na dan uwan mu da ya amma da kake ji a wannan ranar Alhamdulillah. Kowa Allah ya kai su gida lafiya ubangiji Allah ya ba su guri a saliha ta ga Allah assalamu alaikum assalamu alaikum me sunan ka alhamdulillah sunana Muhammad Lawal Yaro Muhammad Lawal Yaro ka bu sani da Ambursa TV channel alhamdulillah ka ce Lawal Habibu alhamdulillah muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya kamo wannan rana da ɗaya daga cikin abokan mu da san yake aurar da yarinyar sa wannan rana tana da muhimmanci a tare da mu wannan yana nuna mana cewa to sani fa cewa yanzu mun fara aurar sa ya kamata
wannan abu ya zama mana izina dan haka muna fatan Allah ya sanya albarka a wannan aure Allah ya sanya alkhairi a ciki Allah ya ba su zaman hakuri ya ba da zuri'a tayyiba saliha wanda za ta amfani addini da al'ummar musulmi gaba daya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaikum Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah zamu so mu san sunanka da kuma dangantakarka da wannan sunana Umar Sana Ambur Sana a kira da Sana din. Na'am. To gashi Allah ya kawo wannan rana da ake daya daga cikin abokan mu yake aurar da ƴarsa. Wani farin ciki zaka yi da godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo wannan rana. Allah subhanahu wata'ala ya kaddare da ya halarci ya gwada mana wannan ranar mai albarka wurin bikin ɗan uwanmu na babban abokinmu da Allah ya kaddare ya amma da yarsa. A zafirin gaskiya irin matuƙar farin ciki da nake ji ban iya nasuwa shi. Idan ina fata Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya da ba su kira ƙarya ba. Allah shi kaya shi bikin wannan yayin da aka ba shi. Kuma shi kuma ita kuma Allah ya sa ta yi masa biyayya. Yadda musulunci ya tare da Allah don haka alhamdulillah aka yi duke me wake zaka yi dawa mahaifiyarsu kuma sai ne aka gani gurin su suka ba da tarbiyya ta gari Allah ya gwada muku wannan ranar da suka karama da hanta gurin nan ce shi ne Ubangiji Allah ya ba su zama lafiya Allah ya ba su zama lafiya kuma da mutunta Allah mai shi mu da zama lafiya mutane da suka zo a wurare daban-daban Ubangiji Allah ya kai su gidajen su lafiya Ubangiji Allah ya tsare su dangane da hadarin hanya ko kuma waɗanda Allah ya kaddara suka yi aure Allah ya ba su zama lafiya da su da jira su waɗanda ba su yi kuma Allah ya ba su iko waɗanda suke da fata kuma Allah ya horar musu da gani alhamdulillah mun gode assalamu alaikum kowa yayi assalamu alaikum alhamdulillah gashi Allah ya kawo wannan rana da Hassan yake aure da ɗaya daga cikin yaransa to na godiya ga kuma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna maka wannan rana ce ta farin ciki gare mu Allah ya nuna mana wannan rana na yi godiya ga Allah da yasa taron ga da aka yi a tsayin shi lafiya kuma an kare lafiya kuma yadda duk mutane aka yi kira su kuma sun ba mu haɗin kai kuma Allah ya kaddare an yi wannan taron lafiya saboda haka ina farin ciki kuma ina godiya ga Allah wanda duk suka zo wannan taron Allah ya mai su gida lafiya kuma Allah ya ba amarya da ango kuma lafiya kuma Allah ya sanya albarka ga wannan auren da aka yi kuma Allah ya kore mana abinda za mu aure da nan da suke nan da kuma sauran jama'a wanda suka zo wannan taron saboda haka ina fatar alheri gare mu kowa da kowa Allah ya ba su zaman lafiya shi kuma angon Allah ya hore mai abin da ke ci ta awalin matar akwai da wannan ba dole da mai kyau I love us kids. Alhamdulillah Allah ya san gaskiya amini na da barin kuma abokina ne
Allah ya kaddara gaskiya yau shine ranar farin cikin da Allah ya fara yawon da shi ta farko. Muna fata Allah ya bar zama lafiya, ya bar zuwa sanha. Mu gaskiya jama'a sun yi wannan gaskiya sun zo da ko ina gaskiya. Muna fata wannan abu Allah ya mai da kowa jira shi lafiya. Mu wannan azumin auren Allah ya sanya shi albarka. Mu ya bar zama lafiya, ya bar zuwa sanha. Amin. Muna mun mu fata kenan gaskiya. To mun gode, assalamu alaikum. Na rare mu. Ina dan gidan Hajji Yaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah gashi Allah ya kawo mu wannan rana a matsayin ka na uban amarya. To wani godiya zaka fara zaka kare mu Allah subhanahu wataala da ya nuna muku wannan rana da kuke aure da yanku. Alhamdulillah mun shi kare bin bismillahirrahmanirrahim. Na ji ina gode mu Allah da Allah ya kawo shi akai harka lafiya aka kare lafiya. Allah ya kawo mu wajen da lafiya. To a matsayin ka na uban amarya, na san akwai yan uwa da abokan arziki wanda suka zo daga nesa da na kusa, su kuma wani fatan alkhairi zaka yi musu. Fata ubangiji Allah kai kowa gidan sa lafiya. Masha Allah. Allah ya saki kowa gidan sa lafiya. Amin. Wanda ya zo Allah ya san fassara. Amin. Amin. To masha Allah, mun gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. To alhamdulillah gashi Allah ya kawo wata rana mai matukar muhimmanci a rayuwarka Alhaji Hassan. Allah ya nuna maka wannan rana da kake aurar da yarka. To farko wani godiya zaka yi ma Allah subhanahu wataala da ya nuna maka wannan rana? Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan kasiran sayyidin barakan fi. Ina mutunta farin ciki, ina nuna godiya ga Allah subhanahu wataala. Yayin nan na aurar da yarka ce ta farko. Ina kara godiya ga mu ne kuma an yi taro lafiya. To masha Allah, to mu ma a matsayin mu na Ambrusa TV channel muna maka fatan alkhairi, kuma mu ne mu wannan ya ta mu fatan alkhairi. Allah ya ba su zuri'a dayyaba, ya sanya albarka a cikin wannan aure, ya ka ya sa zuri'an da za a samu ta amfani addini da kuma al'umma gabaki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.